na subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Faisal, dama gurin ka wallahi ni ma gurin ka zan je shayi. To ba ni in sha. Kai dai ka fara bani in sha. Dangote ne ya haɗa wani mitin a Kaduna a M Square a Umaru Musa Hall. To, amma gaskiya yau ina da mitin da shugaban ƙasar Amerika. Shi ne na zo gurin ka domin kai ne abokina kuma ɗan uwa na jini domin ka wakilce ni. To amma ina buƙatar 10,000 a wajenka saboda ban so in je banki ko in koma gida yanzu. Kai ma ka sani da zaran ka da Dangote kakar ka tanke saka. To ai kai baka sani ba. Wata biyu kenan Alhaji Atiku Abubakar yana kira na a waya ban daga ba. Yana so in ba shi shawarwari a zaben 2019. Sai yau na daga saboda ya min kira ya fi 70 yana ta yi mini magiya yana ta min magiya shi yasa na zo gurin ka domin ka wakilce ni. Ko ma dai in nuna maka ne. Shi ma dai kawai ba. Saboda gaskiya ina da mitin da brigade yanzu ma hakan nan da ka gani zan je na hau jirgi ne na wuce Abuja. To amma yanzu ina buƙatan aron 100,000 a hannunka. In ma babu a je a sai da mashin ɗin nan naka a kasuwa don na san da zarar ka yi ido biyu da Atiku ka zama hanshaƙin mai kuɗi na duk Najeriya. Kuti Melesi, Faisal, wannan ai kashi suna ka Faisal din. Yanzu dan mace din da kake bakin ciki da shi. Ni ba bakin ciki nake maka ba, ruwa ce na kawo maka. Ta, lawashi din ya tana hanya kiyama za yi babbace. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.